baki. Wasu baiti ne nake so na tsara gun sarkin da baya tsaki. Shine subkatin layi harshe na kan san sake ta ɗauki. Ni aiki na yabansa ne kuma an yi wani saboda san ma'aiki. A cikin baitin kanin ko salati sau adadin 1000 har 100. Adadin zikiri da hailalar annabi sannu da kai nake shikiri. A sako har alihi har sahabban annabi sayyidul bashari. Har matayensa Allah ka jera ni ba da su nake lamari. Shirfa har auliya na yi roko Allah du a sanya da su. Har maulana abul abbas tijani a saka yamun da su. Har da uban uba na yan faira shakbar hama baya gausu. A saka mini har da jiyali bayan Allah na yi roko da su. Annabi ya wuce sanin dukka sayyidul aliya. Salamu alaika sarki, salamu alaika fituhi sannu baba. Salamu alaika bango a yaki biri makai ne ka kori gaba. Ludufi nake so ka mun na taho rauda cikin jazzaba. Dan maulana sharif sala hasken haske kaji babban uba. Ayabona ni ba zan wuce ban sanyo ka ba shehi kakanmu ne. Ya shehu kabiru sarki a daji har da gida batun haka ne. Dan sirrin shebatul hamdu lallai ai maganar kazancansa ne. Ni ina ma sheha na ka kamo hannuna tun da ni naka ne. Shehi kake daga shehi jikan shehi maulaye na gai da kai. Baban mahi da sadi ya bana yin lamari idan babu kai. Kai ne ka zamo madubi gare ni nake begen masoyi ga kai. Hidimar da kake ta yi ne ta sani nake baitin masoyi ga kai. Ya wuce sanin ya Ahmadu Murshidi yau bara na taho ni nake yi ma sayyadi. Aiki na yayi muni ka wanken koda zai zamo sannadi. Hannunka nake bida masu albarka ka saka min a jassadi. Daga ranar na yi sa'a na samu rabo daga sayyadul muhsidi. Kogin kaunar ma'aiki na fada na yi nitso da linkaya. Aikin kenan a koda yaushe furci na sai na soyayya. Na taho maula gidan sayyada ma'asuma na yi yo aniya. Kai bayi du mu farka mu gane waye sayyadul anbiya. Wai ya kake ne habibi ta yaya za na faɗe ka ban sani ba. Duk neman masana har sahabban ba su fahimci ya kake ba. Aikin Allah kake duk halitta ma ba su gane ya kake ba. Lamarin ka shiru ake ko ta yaya ba a iya riske ya kake ba. Annabi ya wuce duk halittar Allah duniya ta sace. Sarki ne tun anan duniya da kiyama ya wuce binkice. Ruhi na har da zuciyata na bashi muradi na kwammace. Ni ko wuta za a kai ni inda da ma'aiki ba abin da zan ce. Mai ikon mai da babu ta zama da akwai sai kai a ba Zainaba. Wane ne mai mukamin kurewa babu kamar ka ko nan gaba. Kai dai ka yi wa bayi ka yi wa ta'ala mai gida shugaba. Dama aikin ka ne mai rabo da rabawa a san da ni mutu gaba. Ya wuce sanin dukka bana jin zana daina ma baiti ko da mutuwa zana yi. Kudiri na tun a duniya ni begen ka kawai nake ra'ayi. Kai mun kashe fi aya muntaha na zamo majanun aya abdai. Ya ashkal anjanal ainain a san ka nake yawan laulayi. Abba kun sajida ni kawai ka amince min na matan bari. Wani aiki yau na ɗauko a zuci da baki nake cikin shi. Dikirin sai duk wuya ba za su sa na barka ba na yi alkawari. Gida a kula da ni a jikai na yi mutu ina yi matan bari. Zan babu kamar gwanin mu aiko da misali sayyadul alami. Mafaka matsaya matsayar halitta ka wuce duk sanin malami. Radul arwa'i koran badar kasa wasu a cikin zulumi. Mai daka da sadauki imamu ali balarabe jarumi. Zara mu sarauniya so nake ki amince min ki mun lamani. Ki kasance dab da nisan da zan miki baiti a cikin izini. Dan alfarmar Hassan da Husaini ki lamunce ki yarje da ni. Ko ranar mahashar ni a tutar umma batulu za ku gani. Wai yaushe ne ido zai bar kuka ranar da ban sani ba. Mahmudu ka tausaya ko a bacci yarda na kanka ya shugaba.
gaba ni ko zan daina kallo basihu idan na ganka ba fargaba Allah dan sai ya da Fatima Ummul Shirafa usa nayi gaba gaishe ka wali halin wali yayi gado kai tun abun shehana baban Barhama har da Abul Abbas da Zaini na bayyana baban Sufi da Shehi Said Abba ne ya gaida kai gwani na kayo halin mahaifin ka Shehu Kabiru Shak Adam Sirina ya wuce sanin dukkanin tasiri tsira Allah aminci ka kara gun Al-Mustafa ma'aiki mai nauyi mai kure misali mai haske kai wa mayaki ruhi har jasadi sun zamo narkakku kyau ina su balki kai in kaga annabin mutum daga ranar ka daina buɗe baki Beat by Garkuwa Records.